duk duniya Allah yana so a kalli annabi, duk duniyan nan gabaki ɗaya Allah ya ce a taro a kalli annabi kawai, abin da duk yayi ayi, abin duk da ya ce a bari shikenan. Shi kadai Allah iya bawa rijistar shiryar da mutane, shi kadai Allah iya da a karbi shari'a a gurinsa, shi kadai Allah ya da a koyi da shi kadai Allah ya yadda a bi shi kadai Allah ya wa rijistar duk abin da ya koyar a aqida, a ibada, a mu'amala da halaye kawai ayi 100%. Shi kadai ne in kai shi kake da tabbas, in ka bi shi kana da tabbas, in kai koyi da shi kana da tabbas, in ka koyi style ɗinsa kana da tabbas, in ka bi tafarkinsa kana da tabbas, in ka koyi aƙida irin tasa kana da tabbas, in ka koyi ibada irin tasa kana da tabbas, in ka koyi halaye irin nasa kana da tabbas, in ka koyi mu'amala irin nasa kana da tabbas. Tabbas shine manzon Allah, tabbas kenan 100% ba shakka. Amma duk wanda ba shi ba sai dai ka yi da zato, ita kuma lahira ba a son aje mata da zato saboda ba a maimaici. Duk tafarkin da ka bi ka ce bari in gwada, don an je lahira ka ga ba daidai bane ko fa ba lokacin da za a dawo a gyara. Shi yasa harkar lahira kakka yadda a yi maka wasa da ita, domin ba a maimaici. Lahira ba a wasa da harkar lahira. Duk wanda gaze maka wasa da harkar lahira kakka yadda, domin ba a maimaici. Idan an yi kuskure ba a maimaici. Idan ka bi tafarkin wani ba annabi ba, kuka je lahira kaga ba nan ne daidai ba za a dawo a gyara ba. Wanda haka Allah ya tsare mu ya kiyaye mu.